Assalamu alaikum masoyanmu, wato ina muku albishir da lalle yau gunguman manyan baki muka yi a garin Gombe, kaman wato akwai shi wato president na Google YouTube Ayatullahi Tage da kuma mai gidanmu Sani Liyaliya da kuma wato Sabo Oji mawakin sai ka sake ni wanda ya mu baba da Zainab Sande suka hau. To amma yanzu baran dame ku da surutu ba, yanzu kowa da kowa in Allah da zai ganshi ku biyo mu ku gore. Shehu na Allah kai da rediyo ce kai kullum ka ci batir wannan. Haba malai shehu. Kuma ka san me zaka ce? Wannan shine Google president din wato shugaban mu na YouTube wato Ayatullahi Tage. Me barin gado idan na faɗi zabi. A'a ba faduwa in Allah ya ba faduwa insha Allah. Ya gas ba faduwa. Ba abin da nace ni ka san wai Mr. President ni kuma ni ne Senate President. Da na fito in ne turanci sai ga ya juya saboda ya san duk kwace gwamnati da yake kullawa. Ni na san turancin da kake da manoma. Turancin manoma baka sani ba. Ni ne ai. Daga har ga yan wacce ban gane ba. Ce ma comment baka zo ba. Kuma ishe ko har ku ci gaba da bibiyar Shehu na Allah YouTube da Hidima TV da Ayatullahi Tage. To ni ma haka ne Sadiq Boss TV. Ni ma magana sabon koyi. Ni ma na yi duniya da labari amma dan wannan maganar ana jimawa in ya kauta mun wata magana a status sai kaga ana wallahi tallahi to da Sani Liyaliya TV sabon oji ya gyara ka aje da gyarawa a taimaka a wai liyaliyan nan fa ni din ne fa amma a ce ni tambaya nake ne wai su subscribers din Liyaliya mabiyansa masoyansa su ba sa zuwa YouTube ɗinsa ne ko bacci kuke ne? Ya kamata ku zo ba kuna neman burgita ne ba. Ba bacci suke ba gengedi suke amma sun bar. To yanzu dai ku farka. A ruko a guje a taho Sani Liyaliya YouTube channel. A hidima na subscribing a danna kararrawa. Da Hidima TV. To shi Abbas mai zamani fa. a ni kawai zan ce musu kawai su ringa an cewa Ayatullahi Tage TV da Sani Liyaliya wannan a Kano kake. Ibn Sina iga jemun nan naka mutuwa. Google President ni ba YouTube ina Sadiq Boss TV. Ya kamata mutanen mu ku tarkato ku zo Sadiq Boss TV. Shi ma ku danna subscribe ku danna kararrawa. Allah so ya insha Allah. Shehu na Allah Comedian TV, Hidima TV, Boss TV, Ayatullahi TV. Sani Liyaliya. Sai Sani Liyaliya TV. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Google President. Yanzu kan waye wanne ne asalin Liyaliya cikin su? To shi kenan yanzu kan waye fans din wani a cikin ku? A wannan shi ne ma tsiya saboda ka san me ce mun? Kawai ina zuwa sai ce mun ni sai ka sake ni ta kada ta zaka wannan ce ba ruwa na. Tun da zai ke bi na sai mi wato to ai hoton nan me rage shawara. Yanzu mun je wani wuri muka ji ana galiyaliya. Kai ya pass. Mun ji mutanen nan Liyaliya. To ka zure ka da to ga nan asalin Sani Liyaliya ko ba haka ne amma kuma kaga wannan dan iska shine ya ci ga wannan zito hidima shi ma Liyaliya ga Abbas mai zamani kana ji shi ma Liyaliya ne amma dan ba saja ga asali Liyaliya ko wannan Na takun farko ga takun ƙarfi. ga to ina kuka bari ya mu baba kuma ya mu baba asali